أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تبصرة لأولي القلوب والألباب. القائل جل وعلا: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وأودعه من فنون العلوم والحكم الأدب العجاب، وجعله أدل الكتب قدرا وأكرزها علما، وأعذبها نزما وأبلغها في الخطاب. قرآنا عربيا غير ذي عوج ولا مخلوق، لا شبهات فيه ولا ارتياب، وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأرباب، إله الأولين والآخرين، الذي عانت لقيوميته الوجوه وخدعت لأزمته الرقاب. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، وهو العليم الحكيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، المبعوث من أكرم الشعوب وأشرف الشعاب إلى خير أمة بأفضل كتاب الأنجاب، الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وصلاة وسلام دائمين إلى يوم المآب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه القر الميامين، وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابك قوات رمضان في جلم من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم dubu ɗaya da ɗari huɗu da talatin da tara yayin daidai da biyu ga watan shida shekara 2018 a wannan masallaci na Masjidul Imam al-Bukhari a wannan layi na Shehu Abdullahi Fodi Road, Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, a wannan waje da aka fi sanin shi da Flyover Alu, a cikin wannan gari na Sakkwata Binnin Shehu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan Shehu, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Muna cikin tafsirin suratul nisa'i. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ka sa Qur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Akwai tambaya ɗaya biyu ina ganin da alaran ma zai karanta, sai mu bada amsa gwargwadon abinda muka fahimta. A karamakan Allah, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Insha Allah ta'ala wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce: ina so bayan gaba bayani a kan bambancin bankin musulunci Islamic Bank da kuma bambancin banki na Yahudanci shi ne Commercial Bank da sauransu. To, asali dama akwai bambanci tsakanin bankuna na musulunci da kuma bankunan da aka kafa su ba a kan musulunci ba. Wayannan dama tsari ne da ba a yi shi don a taimaki wanda yake da ƙaramin ƙarfi ba. Tsari ne da aka yi shi don a ƙara wa mutane ainihin wato matsala. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo Madina, na daga cikin dalilan da yasa Yahuda suka rikici da shi, saboda ko da yazo ya samu suna da tsarin bankuna irin nasu wanda ya sabawa addinin musulunci. Shi yasa za mu ga galibin ayoyin da suke magana a kan riba ayoyi ne da suka sauka a Madina: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adafan mudafa. To, shi yasa yanzu su kansu sun fahimci muhimmancin haka. Shi yasa za ka ga bankuna, hatta bankunan da asali ba na musulunci ba ne, amma sukan yi ƙoƙari wajen buɗe abin da ya safi sashi na musulunci a ainihin wato ciki. Saboda haka in ka je bankunan, in ka tambaye su yadda tsarin addinin yake wajen gudanar da harkar banki da kuma wanda ba na addini ba, tun daga nan za ka iya fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin wannan da kuma ainihin wato wannan. Mu je gaba. Tambaya na biyu shi malam: ina da kwakwalwa wanda yake zuwa wajen yanke kaya, ya zo zai je kaya domin da gina wannan kaya a shago na sai dai ne shagon makwabci na sai na rasu na siyar mishi ko na siyar mata, me ya hukunta wannan? To, in ka siyar shi makwabcin naka za ka kai masa kuɗin ne, to jaza, ya halatta. Amma in karɓuwa kawai za ka yi, in an siya kai ka riƙe ribar, in ba ka siya ba ka mayar mai da kayan masu layi juyi,
dan musulunci bai yadda da faduwa duka ba kuma bai yadda da riba duka ba haka wasu ke yi sai mutum ya je ya karbo kayan idan an sai kayan tun da shi kuna sana'a din ya san yadda asalin kayan yake yadda kai ka so shi a tsari to zai dawo maka da asalin kudin ka ne shi ya rike riba in kuma ba a siya ma to zai dawo maka da kayan da kai in kuwa ka ne sai dai ka je kai ka siyo a wajen shi sai ka zo in ta siya kai ka shafa in ba ta siya ba kai ta shafa haka ya kamata a yi akwai wasu gurare da za ka ga mutanen da suke da alaka da kasuwa ban sani ba ko a nan ana samu wasu mutane ne za su zo su kafa ƙungiya ita kuma gwamnati in da aka riga ka kafa ƙungiya maganin cewa ya dace da tsarin Allah ko bai dace wannan ba matsalarta ba ne sai su dinga suka falmaran irin rigar nan tun da 'yan ƙungiya ne ba su da shago ba su da jari abinda kawai za su yi shi ne idan wani ya zo kasuwa zai sai kaya su suna bakin kasuwa dama a waje da sun fahimci ka shigo kasuwa wani abu kake nema sai su ja ka su kai ka shagon mai kaya sai su zaunar da kai sai maka lemo mai sanyi da kaza da ganye da aka sha lemo mai sanyi maka san a cikin kudin ka za ka shawo haka suke matsalar shi ne su irin waɗannan ba su da shago ba su da jari mai shago da kuma jarinsa wanda zai tafi Lagos ya siyo kaya ko ya tafi Kwatano ko ya tafi ina ne idan suka zo suka ɗauko shi suka kawo wanda zai sai kaya idan kayan nan ana siyarwa naira dubu dubu ne shi mai sayar da kayan shagon ribarsa naira ɗari ɗari ne akan kayan a cikin naira dubu dubun nan idan suka zo da mutumin da zai sai da kaya suna da iko kowanne ne su siyan masa naira 1,500 ko mai shago bai da ikon ya magana ko dai ya bari a ciniki ko su ɗauke shi su tafi wani shagon idan aka gama in ya sai kaya guda 1,000 ne akan 1,500 to in an gama sai ya kirga naira 1,100 sai ba mai shago wannan naira 1,500 shi kuma mai shago ribarsa naira 1,100 shi kuma da bashi da shago bai da jari kowane kaya kwaya yana da ribar naira 1,500 sai tattara wannan 1,500 ga san so 1,000 ko so 2,000 ko so 3,000 gwargwadon adadin kayan da aka siya sai ya ninke aljihunsa to masu irin wannan wallahi su ji tsoron Allah su bari su je su nema aiki don wallahi wuta balbal suke ji mutane su kada mutum ya dauka cewa ai yana samun alheri ba wani alheri da kake samu alheri kake samu wallahi Allah ya sa mu dace suke da ku to insha Allah yau za mu tashi akan maganan kisa ne Allah ya kiyaye wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'mina a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وما كان للمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد
شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. الله تعالى يقول وما كان لمؤمن bai yi wa ga mumini an ya qatila mu'minin ya kashe dan uwansa mumini illa qata'an sirri ta hanyar kuskure wa man qatala mu'minan qata'an duk wanda ya kashe mumini ta hanyar kuskure to fa tahriru raqabatin mu'minatin zai kanta baiwa mumina wadiyatun da kuma diya musallamatun wacce za a mika ta ila ahlihi zuwa ga iyalan wanda aka kashe illa an yasaddaku sai in iyalan sun yi sadaka sun ce sun yabe fa in kana min qaumin idan ya kasance shi wanda ya kisa yana daga cikin mutanen da yake aduwul lakum suna daga cikin makiyanku ne wa huwa mu'minun sannan shi wanda ya kisa mu'mini ne Allah ya ce fa tahriru raqabatin mu'mina zai in tabaiwa ainihin wato mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun idan ya kasance yana daga cikin mutanen da yake tsakaninku da su akwai alƙawari babu yaki to fadiyatun za a bayar da diya musallamatun wacce za a mika ta ila ahlihi zuwa ga iyalansa wa tahriru raqabatin mu'mina sannan zai kanta ainihin wato wuya mu'mina faman lam yajid duk wanda bai samu ba inja Allah fa siyamu shahrayni zai ya azumin wata biyu mutatabi'aini ajire tawbatan min Allah wannan shine tuba daga gurin Allah wa kana Allah shi Allah ya kasance aliman masanini sannan hakiman mai yau hukunci ne sannan shi yake dora kowane abu inda ya dace a dora shi wannan ayar ya tabbata a cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir na Jamaluddin Abdulrahman bin Ali bin Muhammad wanda ya rasu hijira 597 da kuma Ma'alimut Tanzil fi tafsir al-Qur'an na al-Imam al-Baghawi sun ce wannan aya nazalat fi Ayyash bin Abi Rabi'a ta sauka akan wani mutum ne ana ce masa Ayyash bin Abi Rabi'a wato al-Makhzumi wadalika wannan matsalar ta faru ne annahu ata rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo wajen annabi bi makkah qabla al-hijrati ya samu annabi a makka kafin ayi hijira fa aslama sai ya musulunta kuma kafa an yuzhira islamahu sannan sai ya tsoron ya bayyana musuluncin sa li ahlihi ga mutanansa fa kharaja hariban ila al-madinati lokacin da annabi ya hijira sai ya gudu daga mutanen shi sai ya tafi madina wa tahassana fi utmin min atamha sai ya samu wani dutse babba daga cikin manyan duwatsun madina sai ya auren ya samu kariya a nan wajen fa jazat ummuhu li dhalika jazan shadida ita kuma mahaifiyarsa sai ce raki akan wannan matsalar raki mai tsanani saboda ta samu labari dan ya gudu daga cikin wannan kabilar ya tafi madina wa qalat li banayha al-haris ta fada ga ƴaƴanta guda biyu akwai al-haris wa abi jahl bin hisham wa kuma akhawahu wayannan ƴan uwansa ne li ummihi ta bangaren uwa wallahi tace musu la yuzullani saqafu babu wani rufi da zai iya min inuwa wala azuqu ta'aman kuma bazan iya cin abinci ba wala sharaban kuma ba yadda zan iya shan wani abu hatta ta'tuni bihi hasai idan kun zo min da wannan yaron da fa kharaja fi talabi sai suka fito wajen neman shi wa kharaja ma'ahu al-Harith bin Yazid ya fito tare da su wato bin abi anisa hatta atawa al-madina ta sai da suka zo madina fa atawa ayyashin wa huwa fil utmi da suka zo suka samu ayyash ya samu wani babban dutse daga cikin duwatsun madina ya zauna a wannan wajen qala lahu sai suka ce masa inzil wannan dutsen da ka hawo ka sako a matsayin ka mai da shi gurin zama ku kalla fa dan ya gudu da addinin shi fa inna ummaka to mahaifiyarka ba lam yuha saqafun saqafu baytin mun barota babu wani rufin gida da yake wato yi mata inuwa yanzu domin taran ta da Allah ta ce ba za ta iya zaunawa wani abin yi mata inuwa kenan ta dawo cikin rana take zama sannan ta ce ba za ta ci ba za ta sha ba sai an dawo mata da danta
da haka wa kad halafa tayrin suwa da Allah ta ce Allah ta akula wala ta sharaba sharaban hatta tarji'a ilaiha ba za ta ci abinci ba ba za ta sha ba sai idan ka dawo walaka ahadullahi alaina Allah nukrihaka ala shi'in suka ce mu mun maka alƙawari ba za mu ci da staka akan kowane abu ba wala nahulu bainaka wa baina dinika ba za mu iya kanye ka tsakaninka da addininka ba walamma zakaru lahu jaza'a ummihi lokacin da suka bashi labari ga irin halin da mahaifiyarsa take ciki wa awtaku lahu billahi sannan suka amintar da shi suka hada shi da Allah cewa ba abin da za su yi masa nazar ilaihim sai sako fa akhrajuhu min almadinati bayan sun fito da shi daga madina thumma awsaquhu sannan sai suka kama shi suka daure shi dama Allah ya faɗa arni ya ce innahum la imana lahu la yarkabuna fi mu'minin illa wala dhimma duk wata zangantaka ko alaka in dai kuna da ita da arni Allah madaukakin sarki yace ba zai kiyaye muku ba fajaladuhu kullu wahidin minhum ma mi'ata jalla kowanne a cikin su sai da ya masa bulala 100 ثم قدموا به على أمه سنن سكا كاو شغل ما مشي فلما أتاها لوكة ليزو وجنتا قالت تكي شيوا والله لا أهلك من مساكك حتى تكفر بالذي آمنت به تتنالت إلى الله ونن أولا لأكي ما بلنسا أفنشي كبا أذلا لكي إيماني لشيد ونن أن نمسيكا كابر كي مجنسا أفنشي كبا لأكي هكا ثم تركوه موثقا muwassaqan madruhan fi shamsi sannan sai suka kyale shi gashi da wuri kuma haka ake dauka shi aje aje shi cikin rana a aje sannan ka je ka bincika ranar makka idan ana yi ba irin ranar sakkwata bace haka suka yi masa masha Allah sannan ya zauna iya tsawon lokacin da Allah ya so ya zauna a haka fa a'atahu alladhi aradu fa atahu al-harith bin yazid data lokacin da ya furta wasu abin da suke ganin suna so ya ba su fa ata bil haris bin yazid sai shi wannan haris bin yazid din sai ya zo fa qala sai ce masa ya ayyashu ya kai ayyashu a hadha alladhi kunta alayhi wannan fa abin da kake kan sa fa wallahi la in kana hudan na rantsa da Allah in shiriya ne to laqad tarantal huda ai ka daga ka buru shiriya wala in kana dalalaka laqad kunta alaiha in kuma bata ne to yanzu kana kan batar bagade ba ayyashu mimma qala to daurin da aka mai da dukan da aka mai bai bata mai rai ba irin magana da yazo yana so ya fada mai a yanzu to sai ka saka sai ya ce wallahi la taqa khaliyan abadan ba yadda za mu haɗu da ni da kai a wani waje daga ni sai kai illa qatantuka ni kuma sai na kashe ka ثم ان عياشا اسلم بعد ذلك وهاجر bayan wannan waqi'a ta faru ya sake musulunta yayi hijira kuma aslama al-haris bin yazid ba'da shi kuma mutumin nan da ya masa haka a farko bai musulunta ba bayan yayi hijira shi wannan ya musulunta ya sake dawowa madina to sannan shi ma wannan al-haris bin yazid sai shi ma ya musulunta sai hijira wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama walaysa ayyashul hajiran yawma idin lokacin da ya musulunta shi kuma ayyashu bainan dan ya riga ya dawo madina walam yashur bi islamihi bi san cewa shi wannan wato al-harith bin zaid din da yayi alƙawarin cewa sai ya kashe shi ma ya musulunta fa bainama ayyashun yasiru bi zahri quba'i idh laqiyahu al-harith fa qatalahu da aka wata rana ya fito cikin garin Madina kawai sai ya ganshi wajen kuma sai ya kashe shi fa qalan nasu wa yahuqqu ayyi shay'in sana'aka da mutane suka haka suka ce me kiran kai innahu qad aslama suka ce ai mutumin da ka kashi ya riga ya musulunta faraja ayyashu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sai ayyashu ya dawo wajen annabi wa qala ya rasulullahi yace qad kana min amri wa amr al-harith ma qala alimta yace ya rasulullahi ka san abin da ya faru tsakanina da mutumin nan ba sai wani ya baka labari ba yace wa inni lam ashur bi islamihi hatta qataltu
yace wallahi ni dai na riga na buru shi a matsayin kafiri kuma ga abin da yau kuma na alƙuri na ce sai na kaje ni ban san yau shi musulunta ba to da aka yi haka shine Allah sai ya saukar da wannan ayar yace wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata bai yiwa ga mu'mini ya kashe mu'mini sai ta hanyar ainihin wato kuskure sannan urwatu bin az-zubair yake cewa har annahu zayfa bin al-yaman kana ma ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yawma uhdin fa aqta al-muslimuna wato huzaifa yana tare da annabi ranan yakin uhud musulmai sai suka yi kuskure wa zannu anna abahu al-yaman wahidun min al-kuffar sai suka yi tsammanin baban sa yaman yana daga cikin kafirai fa akhadhuhu suka kama shi wa darabuhu bi asyafihim suka take shi da takubbar su wa Huzaifa يقول انه ابي فلم يفهم قوله Huzaifa yana cewa babana ne fa amma basu gane me yake cewa ba illa ba da an kataluhu bayan sun kashe shi fa qala Huzaifa sai Huzaifa yake musu ya gafara Allah lakum wa huwa arhamur rahimin wa lamma sami'a ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama zalika izdada waqa Huzaifa indahu lokacin da annabi ya ji wannan abin da ya faru matsayin da Huzaifa yake da shi a wajen annabi sai ya karu sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ainihin wato wannan ayar to duka wannan yana daga cikin sababi da malamai suke kawowa cewa wannan na daga cikin dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar da haka suka ce wannan jumla ta wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata jumla ce da ma'anan labari amma hani Allah subhanahu wataala yake dangane da cewa kada mu'mini ya kuskura ya kashe mu'mini in dai ba ta hanyar kuskure bane wannan kan idan kuskure ne ya riga ya faru babu yadda zai domin alwawu dan harfu istinafin ne mabnin ala fatal alfati la mahalla la mu'min al-iram ma harfu nafiyun ne korewa ne mabnin ala sukun kana fi'lun madin ne naqisun mabnin ala alfati la mahalla la mu'min al-iram li harf jar mu'min ism majrur ne bila ma wa shubuh jumla al jar wal majrur muta'alliq bi khabar kana muqaddam an harf nasb wa mazdar wa istiqbal mabni ala sukun yaqtul fi'l mudari mansub bi an mu'min shine maf'ul bihi mansub illa adat istithna' mulghat la amala lahu khata'an din yana da wajhi guda uku na al-i'rab ko ya zamanto maf'ulin li ajrihi ko kuma ya zamanto hal ne ko kuma ya zamanto wato sifa ne na maf'ulin mutlaq da haka zai zamanto wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa qatala nafsan bai yi wa mu'mini ya kama dan uwan shi mu'mini ya kashe sai kisa ta ainihin wato hanya kuskure sannan wal masdar al mu'awwal min an wal fi'l an yaqtula mu'minan shine fi mahalli nasbi ismu kana ainihin wato mu'akhkhar da haka wannan suka ce jumla ce labari Allah ke bayarwa amma ba labari bane za a kawo irin wannan sigar amma hani Allah subhanahu wataala yake ne Allah ya faɗa ya ce wa ma kana al mu'minu li yanfiru kafa cewa wa ma kana al mu'minu li yanfiru kafa wannan hani Allah yake cewa bai dace ba mu'mini su tashi duk gabaki dai su kwashe su fita sannan da inda yace wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan cewa wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wannan hani Allah subhanahu wataala yake cewa kada a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da haka suka ce illa dinnan istisna'i ne suka ce munqati idan istisna'i ne mun kace zai zamanto wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa qata'a sai zamanto lakin in wa ka khata'u sai dai idan kuskure ne ya ainihin wato faru al-imam ibnu jarir at-tabari imam al-mufassirin da ya kawo wannan sai ya ce wa ma adina Allahu lil mu'mini Allah bai taba yin izini ba ga wani mu'mini wala abaha lahu sannan Allah bai taba halattawa ba ga mu'minin an yaqtula mu'minin ya kashe mu'mini dan uwan shi yaqulu ma kana zalika lahu fi ma ja'ala lahu rabbuhu wa adina lahu wannan bai daga cikin abinda Allah ya sanya wa mu'mini kuma ya masa izini a cikin sa min al-ashiya daga cikin abubuwa yake bai daga ciki
domin wala ya amurkum an tattakhudul malaikata wan nabiyina arbaban min dunillah. Allah yace aya amurkum bil kufri ba'da in antum muslimun. To yadda Allah ba zai umarni da kafirci ba, haka ba zai umarni da fasikanci ba. Saboda kul inna Allah la ya amuru, Allah ba zai umarni da yace a aikata abu mara kyau ba. Allah madaukakin sarki ba zai yi haka ba. Qatada yake fada yake cewa wannan abin da Allah ya fada, وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطا ما كان له ذلك فيما أتاه من ربه من أهل الله الذي أهد إليه. wannan bai daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya ba dan adam cikin abin da ya alƙawari ko ya masa wasiya, yace amma fadin sa illa khata an fa innahu yaqulu illa anna almu'min qad yaqtul mu'minan khata. Zai iya faruwa, shi yasa Allah ya kawo istisna'i, mumini ya kashe mumini ta hanyar kuskure, kamar yadda zamu gani nan gaba. walaysa lahu fi ma ja'ala lahu rabbuhu fa abaha lahu, da haka wannan bai daga cikin abinda Allah ya sa ya halatta. wa hadha min al-istisna'i alladhi tusammihi al-arab al-istisna'u al-munqati, wannan yana daga cikin istisna'i da larabawa ke ce masa munqati, kamar yadda jarir ibn atiya yake faɗa yake cewa min al-baydi لم تعذن بعيدا ولم تطع على الأرض إلا ريط برد مرحل. داك سيكاو إلا دم أنوات وانا استثناء إني من قطع من يما غنى أتفسير من يما من سي إدن أنت استثناء متصل إلى من قطع شين إدن أبو وان ديزو دنك بدا نبايسنا دا علاقة في استثناء إني متصل إن باس دا علاقة في استثناء إني من قطع. idan yanzu kace da at-tullabu illa ahmada, to yanzu an san cewa illa shine adatul istisna, ahmada shine mustasna saboda yana daga cikin jumla na dalibai, da haka yanzu istisna ne muttasili ana, saboda ahmad yana da alaka dawa da dalibai. amma in kace da at-tullabu illa himaran, to hidmar an san cewa bai daga cikin jumla nawa na dalibai, na ga wannan istisna ne munqati. wannan shine dan haka ya zamanto wasu suka ce istisna'un laysa min al-awwal li'anna al-khata'a la yadkhulu tahta at-taqlib, dan haka ma'anan shine lakin in qatala khata'an to fa hukmuhu kaza, idan ya zamanto yayi hukunci kisan ta hanyar kuskure ne to hukuncin sa ainihin wato kaza ne. dan haka ya zamanto a cikin wannan jumlar malaman balaga suke cewa akwai abin da ake ce masa istisna'. to wannan kalmar da Allah ya kawo ce wa man kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, sai ya ce wa man qatala mu'minan khata'a, wanda ya kashe mu'mini ta hanyar kuskure, dan haka ga man shar'i ce fi mahalli raf'in mubtada, qatala wato shi ma fi'lun madin ne wa fa'iluhu huwa mu'min maf'ulun bihi wa huwa wato man'ut khata'an, kamar yadda muka faɗa zai iya zama da fuska guda uku irin wancan na baya. da haka fa ita ce fa waja'a fi jawabi sharti na man, to da haka da Allah madaukakin sarki ya ce illa khata'an, sai fata hanyar kuskure. al-khata'u kuma fil lugha shine ibaratun an wuqu'il fi'l, ibara ne shine aiki ya auku ala khilafil maqsud al-fa'il, akan sabanin yadda shi mai aikin ya yi ne, kai nufin za ka yi wani abu sai wani abu ya faru, kaga ba shi kai ainihin wato nufi ba, abinda kai nufi daban abinda kuma ya auku daban, wannan shine al-khata'u. amma idan al-khata'u ya zo a Qur'ani yana komawa zuwa ga ma'ana guda uku, akan yi amfani da al-khata'u ana nufin ash-shirku. mun yi wannan bayanin a karatunmu na yamma. Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. sannan wato mutanen fir'auna sun ce inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. sannan Allah madaukakin sarki yayi maganar fir'auna da mutanen shi yace faltaqahu ali fir'auna liyaqula lahum aduwan wa hadana inna fir'auna wa hamana wa jurudahuma kanu khati'ina. wannan ba kuskure bane nasu, ganganci ne na saba ma Allah saban da ya kai matsayin kafirci da shirka. shine Allah ya ce wa ja'a fir'aun wa man qablahu wal muqtafikatu bil khati'a. sannan Allah madaukakin sarki yan wuta haka ya ce wala ta'amun illa min bismillah ya'kuluhu
illa alqa'imun mutanen fir'auna haka Allah madaukakin sarki annabi mutanen annabi nuhu Allah yace mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara dan haka nan khati'a da ma'anan gimagiman laifukan da sun kai matsayin kafirci da Allah da kuma ainihin wato shirka shine Allah yace falyada unadiya sanada ummi zabaniya har Allah yace nasiyatin kadibatin khati'a sannan akwai alqata'u da shi ma saban Allah ne laifi ne babba amma bai kai matsayin shirka da Allah ba Allah madaukakin sarki ya ce mana waman yafsib qati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad intamala buhtanan wa ithman mubina sannan Allah ya faɗa mana a kisar annabi Yusuf ya ce Yusuf a'ariga an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in sannan abinda ɗan uwan annabi Yusuf suka yi khata'u ne domin sun ce qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhati'in kaga khata'un ba iri ɗaya bane da irin na Fir'auna sannan Allah ya ce mana wala taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira sannan kuma akwai abin da zai faru ta hanyar aiki ba abin da kai nufin ya faru ba shi ya faru to wannan shine alqatau shi yasa Allah ya ce walaysa alaikum junahum fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima sannan Allah yana cewa muna fada cewa rabbana la tu'akhidhna in nasina aw aqta'na wannan shine abin da annabi Ibrahim ya ce wallazi atama'u an yaghfira li khati'ati yawmat din to dole sai an yi la'akari da khata'un wanne ne daga ciki to nan shine abu ya faru ba ta hanyar kai nufin abin ya faru ba to dan haka Allah sai ya ce wa man qatala mu'mina khata'an wanda ya kashe mu'mini ta hanyar kuskure ba haka yayi nufi ba amma abin ya faru to fatahariru raqabatin mu'mina zai yanta baiwa mu'mina dan haka nan suka ce tahariru yana da wajahi guda biyu na al-irabi idan kaga dama tahariru sai zamanto khabarun lil mubtada'in mahzufun taqdiruhu al-iqabu aw al-mas'uliyyatu aw al-wajibu shine tahriru raqabatin mu'mina idan kaga dama zaka iya barin shi ya zamanto mubtada ne sai zamanto khabaruhu mahzufun sai zamanto fa alayhi raqabatin mu'minati awajibi ne akan shi yanta ainihin wato baiwa mu'mina shine fa alayhi itaqu raqabatin mu'minati wajibi ne akan shi ya yanta baiwa mu'mina sannan tahariru mazdar ne na harrara yuhariru shine ainihin wato tahari a wannan abinda Allah madaukakin sarki yace fa tahariru raqabatin mu'mina mutun zai yanta wuya ba shi bane wuya raqaba falaqata hamal aqaba wa ma adraka sayati fakku raqaba shine yanta wuya ko to a cikin nan wajen suka ce fatahariru raqabatin shine majazun mursal ne fi raqabati majaz ne mursal a wajen raqaba min babu itlaqil juz'i a fadi wani bangare wa iradatul kulli sannan ana nufin duka da aka ce fatahariru raqabatin wuyan ake nufi a yanta ko baiwa gabaki daya baiwa kinan kaga an itlaqil juz'i ma iradatul me kulli an fadi wani bangare amma ba bangaren ake nufi ba duka ake nufi kamar yadda zamu gani a Qur'ani Allah yana faɗa cewa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu ila Allah fuskarka kade zaka mika zuwa ga Allah ko duka jikin ne kenan an faɗi fuska ne ana nufin wani bangare amma duka jikin ake nufi to wannan akwai shi to dan haka al-Imam al-Qurtubi ko al-Imam al-Qadhi Iyad ko al-Qadhi Muhammad bin Abdullah Abubakar ibn al-Arabi al-Ishbili al-Maliki wanda ya rasu hijira ta 544 Ibn al-Arabi bil alif da lam shine malamin addini amma Ibn al-Arabi babu alif babu lam wancan zindiki ne mulhidi ne da haka shi yasa a lokacin shi malami suka ittifaki suka ce a kashe shi amma wasu na nan ina nan da tafsirin shi mujalladi bi tafsiri Ibn al-Arabi da diwani shi in ka gama ganganin da ke ciki inda yanzu za mu ɗauko mu karanta wasu maganganun sai ƙura ta tashi amma cewa ake wali ne
waya wancan lokacin an kashe shi ne amma mutane ba su gane ba ne haka ake ta kokari sai an bashi kariya wai waliyan da ba wanda ya nada su Allah bai nada ba annabi bai nada ba ga waliyan da Allah ya nada annabi ya nada amma ba ku iya ku kare su mu ba wanda zamu kare sai wanda Allah da annabi ya nada shi zamu kare su ne lamba ta farko yasa duk wanda zamu ba kariya to ya biyo bayan kariyar da zamu ba sahabban annabi dan su kadai suke da tabbas shi ma malam dan tamore ai ya fada ya ce duk nadin da ba Allah bane yayi shaci fadi ne kwatance kwatance ne kuma mun wada ma haka muke da abinda muke na addini nasti muke ne ma a ina Allah ya ce a ina annabi ya ce akan wannan ne za a tiyaran nan masu da kunya duk girman ka in kai magana sai ce sai ka kawo hujja ya ba za mu ce ka kawo hujja ba ai Allah bai aiko mana kai ba ya aiko mana kai ne to shine sai yake cewa sawa'un kanat ar-raqbatu saghiratan daidai ne bai wan karama ce au kabiratan ko babba idan kanat muslimatin ko idan kana bainal muslimina au li muslim inda ya kasance tsakanin musulmi ne fa innahu yajuzu khilafan ibn abbas wa jama'atin min at-tabi'in id qalu la yajuzu illa man sama wa salla wa aqala al-islam domin sun ce baiwar baiwa a bayan ta ita sai wanda yayi sallah yayi azumi sannan ya zama yana da cikakken hankali shi kuma Allah ya faɗa ya ce fatahariru raqabatin mu'mina to tunda an riga an yi taqayidi an ce baiwa mu'mina to karama ko babba mai hankali ko wacce ta yi sallah ba maganan wannan shine maganar da suke magana nan al-imam at-tabari yace man wulida bainal muslimina duk wanda aka haife shi tsakanin musulmi to fa hukumuhu hukumul muslimina fil ijt hukuncin sa hukuncin musulmi ne wajen kyantawa kama anna hukmuhu hukmul muslimina fil jinayati kama yadda hukuncin sa hukuncin musulmi ne wajen idan an masa rozi wal irsi da gado yau idan aka haifi yaro ya taso shekara sa daya baban sa ya mutu kai shekara 50 a duniya in za a yi rabo sai a ce to abin da ya kamata a yi ai shi ya dade a duniya wannan kuma shekara sa daya a bambanta ana bambanta ba a yi wassalatu alaihi wa jami'a kami haka nan sallah da dukkan hukunce-hukuncen da suka tabbata ainihin wato addinin musulunci da haka Allah sai ya ce to za a ba da baiwa mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi sannan da diyya shine kamilatun ila ahli al-qatil alladhi yarithunahu diyya cikakkiya zuwa ga iyalan waɗanda aka kashe wanda za su ainihin wato gare shi sannan musallama da Allah madaukakin sarki ya magana a nan wajen ismu maf'ul ne na sallama yusallimu musallim musallam mazdarin sa sai zaman to taslim laka musallamatun za a mika ta ila ahlihi zuwa ga iyalan waɗanda su aka ainihin wato kashi din illa an yi saddaku sai idan sun ce sun yi sadaka sun yafi to dan haka akwai maqadiru na diyya diyyar musulmi da walau difilan koda dan karamin yaro ne aka kashe shi to za a bada mi'atu ba'irin raqumi 100 ne eh yanzu raqumi ko na kwa hada nawa yake zo eh ni dai ban san kudin sa ba eh dubu na 250 dubu na 700 ya na ji ana ta sabani ne ikhtalaf al-ulama malami sun yi sabani yanzu raqumi 100 daya kenan au mi atibaq au mi atabaqara ko sanuwa 200 eh au alfi shatin ko ra afiya 1000 au asu misqal zahabin au 12000 dirham ko misqal na zinari wato 1000 ko dirhami 10000 kaga kudin yana da yawa wannan shine miqdar da diyya diyyar musulmi da wato shine wato diyyatul muslimati al-hurrati nisbu dhalika diyyar musulmi musulma mace a rabin diyyar namiji sannan diyyal kitabi diyya ta mutumin da yake ahlul kitabi da wato nisbu
diyatul hur muslimul hur rabin diyar musulmi ainihin wato da to haka idan mutun ya wulle tafin fiqhu zai samu wato maqadiru nadiya kowanne da abin da ya kamata a bashi na ainihin wato diya to Allah sai yace illa an yasaddaku shine yatasaddaqu biddiyati fayafu wa yatruku diyata yan uwan mamaci suna da iko su ce sun yafe diya tunda kisan ya faru ta hanyar ainihin wato kuskure ne to anan ne malamai suka ce akwai masail da suke da alaka da diya wajen kisa na ganganci ko na kuskure al-imamu shi abubakar ibn al-arabi yake ce aujaba Allahu ta'ala diyata fi qatl al-khata'i jabarat Allah ya wajabta diya a wajen kisa na kuskure kuma dole ne kama aujaba al-qisas fi qatl al-amd zajaran kamar yadda ya wajabta kisasi wajen kisa na ganganci saboda tsawatarwa shi wancan tsawatarwa ne domin yace walakum fil qisas hayatu domin ka san za a je a kashe kashi zai sa ba za ka tashi da gangan ka je ka kashe wani ba duk wayannan shi bature ne wai suna da wata ka'ida wai yanzu idan wani ya kwakule mu wani ido aka ce za a kwakule mu ido wai kowa za a waye gari kowa zama makafi a duniyar ba su san cewa ba tsari na Allah al-qatlu za a kashe kashi zai sa ba za ka je ka kashe wani ba za a kwakule maka ido in ka tabbatar abin zai faru shi zai sa ba za ka je ka kwakwa na idan wani ba to shi yasa sai ga mutum kawai in ya dibi barasarsa sai ya je ya cika bindigar sa da harsashi sai ya je sai ya tare su yara sun taso daga makaranta ya kwanta kamar a filin yaki ba ya kashe na kashe sai a ce wani dan bindiga dadi shi kawai ya ga ya kamata ya harbe mutane ne ta hanyar bindiga sai a je a dauke shi sai a aje sai a ce wai tunda ya riga ya kashe su wai a kashe shi wai an yi asara saboda haka bai kamata a kashe shi ba tun wai in an kashe shi tun da ya riga ya kashe su wai an yi asara kai ka ji wani irin tunani to wannan shine sai ya ce waja'al diyata ala aqilati ribban shi aka sanya diya ga waɗanda suke da alaka da wanda aka ainihin wato kashe daga bangaren wanda yake san saboda tausayi yace wa hadha yadullu ala anna qatil al-khati lam yaqtasib ithman wannan yana nuni cewa mutumin da ya abu ta hanyar kuskure bai aikata zunubi ba wala mahraman ko kuma haram wal kafaratu wajabat zajaran an at-taqsir wal hadar fi jami' al umur da aka kafara ta wajaba a matsayin tsawatarwa da kuma gangane da takaitawa da yin taka dan dan akan cikin wayannan al'amuran dan haka al-imam as-sa'di yake cewa wal khata'u wal ikrah wan nisyanu asqatahu ma abudun ar-rahman yace amma lakin ma al-ikhlas yasbutu al-badal idan abin da ka lalata yana da alaka da haƙƙin mutane to ka biya su amma kai laifi kana da zulumi ba kai ba ko kuwa kana tafiya a mota wani yazo ta hanyar kuskure ya buga ma yanzu wannan abu ne da yake da alaka da haƙƙin mutane ba ka tsau bane yayi laifi bai ba amma zai biya ko ba zai biya ba zai biya shine lakin ma al-itlaf yasbutu al-badal tunda ya lalata kayan mutane to zai biya amma za a kama shi a yi masa hukuma a matsayin yayi laifi ba za a yi batun da hanyar kuskure ne dan haka yake cewa bayan ya faɗa ainihin wato diyya yace ad-diyatu mi'atu min al-ibl fi taqdir ash-shari'a yace wannan bi ijma'il ummati fa in udimat al-ibl faqtalafa al-ulama in alla salaqumi to malamai sun karawa juna ilimi yace amma al-kalamu fi bayan ad-diyati fa alam anna al-qatl ala thalathati anwa wajen kisa kuma ya kasu gida uku akwai abin da ake ce masa amdu mahadin akwai kisa na ganganci tsantsa daya wa shubuhu amdin akwai kisan da yayi kama da ganganci ba ganganci bane wa qata'un mahadin sannan akwai kisa na kuskure sai yake cewa ammal amdu al mahadu amma kisa na ganganci kai tsaye tsantsa 100% yace fa huwa an yaktula an yaqsida qatl insanin bima yuqsad bihi alqatl galiban duk lokacin da ka dauki abu ka dinfare mutun da shi abinda dama an san kisa ake yi da shi sai ka kashe shi to wannan kisan ya zama kisa ne na ganganci da haka akwai kisasi tattare da shi sannan na biyu shine shubuhul amdi abinda yayi kama da ganganci ne
أن يقصد ضربه بما لا يموت مثله من مثل ذلك الضرب غالبا ka dauki abu ka daki mutun da abin da a al'adance an san in an daki mutun bai mutuwa da wannan abin da ka dake shi sai kuskure sai gera a sai ya mutu bi an darabahu bi asa khafifa kamar yanzu kisan da haka yake karama kamar wannan ganyen ko bulala haka ta tsumagiya aw hajarin sagir ko dutse dan karami ko kaza irin wa'annan to wannan shine shubuhu amdi to idan an samu irin wannan malamai suka ce fala qisasa fihi bal yajibu fihi diyatu mughallada ba qisasi tunda ba ganganci bane sai dai amma ya kama da shubuhu amdi abu ne ka dake mutun da shi wanda a al'adance an san cewa in an dake mutun da wannan abin bai mutu amma da kai duka sai tsautsayi ya gita sai ya mutu ba qisasi amma akwai diya sannan suka ce diyar mughallada fi malil qatil a cikin dukiyar shi wanda yake sadan sannan akwai abin da yake wato shine a mughallada ala aqilatihi muajjalatun ila thalathati sinin wato ɗan uwan shi ma wanda yake san su za su taru sannan sai a diba cewa nan cikin shekara uku za ku biya diyar shi wannan sai ku dinga tarawa a hankali musamman kaga yin tunda yadda ake cikin fisa atil usrati din nan kaga goman kaga wani ya dauki wani abu zai duka ka ta so kai ka san zai damu ku balai ko kuwa duk abin da yake da alaka da kuɗi zaka ga mutane na kiyaye wani malami ana zuwa wajen karatu da waya duk wanda ya zo waya ta giringirin ta kara aka hada mutane da Allah aka yi nasiha aka manna takaddu mutane suka kibari sai ne mu su ko da gangan agaji yace musu karsa sai nufo amma duk wanda wayarsa kai kara kawai amigo yace a siyar da yake a sa kudin cikin kwamitin masallaci da waya ka tayi giringirin aka ce ka miko in za ka yi musu sai ka ga mutumin da yake dai a kankanin din shi ya cinye ka to an ka miko goma an ka je ka siyo wata kaga ba za ka yi daka bari ta giringirin ba a wajen tunda waya na da kudi dole za ga mutane sun kiyaye sannan akwai kuskure dan da huwa Allah ya qasid darbahu bal qasada shay'an akhar baka nufin kashe mutum baka nufi wani abu ne fa asabahu to abinda kai nufi sai ya same shi fa mata minhu sai mutum ya mutu to wannan fala qisasa fihi babu qisasi shi ma akwai ainihin wato diya da haka za a biya diyar sa cikin wannan ainihin wato shekara uku to sannan Allah sai ya ce fa in kana min qaumin aduwil lakum idan mutum yana daga cikin waɗanda suke makiyan ku ne shine idza kana al-maqtul mu'minan idan wanda aka kashe mu'mini ne walakinahu min qaumin a'da sai dai yana daga cikin wasu mutane ne wanda suke makiya shi gashi mu'mini ne amma mutanen da ya fito daga cikin su mutane ne da suke rikici da ku da addini to fa'ala al-qatil an yu'tika raqabatan to shi wanda yake san wajibi ne akan shi ya yanta baiwa mu'mina kafarata amalihi kafara akan aikin da a wannan lokacin wala tudfa'u li ahlihi diyatul likay la yasta'iru biha ala qital al muslimina ba za a dauki diya ba a miƙa wa mai iyalan shi yan uwan shi saboda kada su yi amfani da wannan kudin kuma gurin yakar mai addini shi yasa Allah yake cewa fa in kana min qaumi idan wanda aka kashi daga cikin mutanen da suke aduwil lakum ne yana daga cikin makiyanku shi mu'mini ne amma inda yake ya fito waɗanda suke ɗan uwan shi makiya ne na addini to dan haka zai zamanto shi wanda yake san wa huwa mu'minun shi mu'mini ne to fa tahriru raqabatin mu'mina zai yanta baiwa mu'mina amma idan ya yanta baiwa mu'mina za a dauki wannan diyar aje a kai ga ɗan uwan wancan ba za a kai ba saboda su ba musulmi bane kar su yi amfani da ita wurin yakar addinin Allah subhanahu wa ta'ala wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun in ku ya kasance mutumin da yake wato wa in idza kana al-maqtul mu'minan idan wanda aka kashe mu'mini ne yana daga cikin mutanen da tsakanin ku da su wato min qaumin bainakum bainahum wa bainal qaumil qatil mithaqun tsakanin shi da tsakanin wanda aka yi kisan
akwai yarjejeniya ta zaman lafiya babu yaki tsakanin nan bangaren sai zaman to shi wanda aka kashe mumini ne sannan wanda ya kisa tsakanin sa da wanda aka kashe an yi alƙawari cewa za a zauna da zaman lafiya wa ahadun ala adam alqital da alƙawari cewa ba ya haƙi to fa alaihi an yarfa ilaihi ajilai muddiyata to shi yanzu wancan mutumin da yake can bangaren wajibi ne ya miƙa diyya ga ɗan uwan wannan tunda shi mumini ne sannan wa alaihi an yi utiqa raqabatan mu'mina wajibi ne akan shi sannan ya inta baiwa mu'mina a wannan a cikin tafsirin sa ma'alimut tanzil al-imam al-bagawi yake cewa arada bihi abinda Allah ke nufi idza kana al-maqtul kafiran zimmiyan idan wanda yake sa kafiri ne zimmi mun shayin bayani anan wajen mun kace kalam wanda ba musulmi ba sun kai kala biyar akwai al-musta'mal waye al-musta'mal wanda zai ce bari ya zo shigo kasar ku ya gaya musulmi ke rayuwa a bashi ka'ida da kwanakin da zai yi da visa da komai ya shigo to irin wannan arnan in ya shigo kasar musulmi dole ne a tabbatar ya fita lafiya kan wani abu ya taba shi shine wanda Allah ya ce wa annabi wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma amana sannan akwai mu'ahad waye mu'ahad shine mutumin da nan ƙasa ce ta musulunci misali Sokoto sai ga wata ƙasa can wacce ba ta musulunci ba sai akai alƙawari tsakanin nan ƙasar da can ƙasar shekara 5 7 10 ba yaki to idan wani wanda ba musulmi ba ya taso ya shigo nan garin tunda akwai alƙawari tsakanin mu da su ba yaki to haramun ne wani ya taba shi irin wannan nau'in da ba musulmi ba annabi yace wanda din ya kashe shi annabi yace wallahi ba zai ji kanshin aljanna ba a lahira to ya kuma wanda zai zo masallaci ya saba mu ya kashe masu imani yace wan an je lahira Allah zai tantance sannan akwai zimmi shine wanda za a ji a isar musu da da'awa ta addini bayan sun fahimta sun gane addinin suka ce ba za su musulunta ba sai a ce to la ikraha fi din babu kida cikin addini idan da ku biya haraji ku ci gaba da zama a ƙarƙashin kulawar addinin musulunci idan suka ce sun yadda to su ma irin wannan haramun ne wani ya taba su sannan akwai al-mustawdini na ƴan ƙasa wayanda kuna da ƙarfi suna da ƙarfi kuna mulki suna mulki idan akwai yarjejeniya ta a zauna lafiya to haramun ne wani ya tashi ya je kai farmaki ga wani sannan na biyar shine al-muhari dukkan ayoyin Qur'ani da zaka da Allah na cewa in an yi wa musulmi abu salama to yana nufin muharib wanda duk ya dauki makamin ya yake ku Allah ya ce fa in qatalukum faqatulu in dai suka muku farama Allah ya ce kazalika jazaul kafirin wannan shine kadai sakamakon arni to wannan magana ita ce wani lokacin an fada sai a ce an tada hankali ai mun karantawa muke dan me za a ce alama ai ba ni ne nace alama ba ko kuwa ko ni na fada Allah ne yace fa in qataluku faqatuluhum kadhalika jazaul kafirin in dai suka muku ku yi amma dama musulmi ba san su da tsokana ba kuma tsokana haramun ne amma dokar duniya ma ta yarda da rufin kariya in an maka abu ka tashi ka yi ka kare kanka dokar duniya ta yarda da wannan wannan shine to bari mu tsaya nan da wannan bayani kar wasu ce to ana zuga mutane ba zuga bane muna fadar abin da Allah ya faɗa ne kokuwa dan haka wal qatilu idza kana arada bihi idza kana al maqtul kafiran aw dhimmiyan kafiran dhimmiyan aw muahidan to fa yajibu fihi diyya idan wanda ya kisa ya zamanto zimmi ne ko muahid ne to yanzu ya wajaba ya bada diyya wal kafaratu wato wal kafaratu takunu bi i'tiqin raqabati mu'mina shi kuma kafara shi zai zamanto ta hanyar kyanyinta baiwa mu'mina ne sawa'un kana al-maqtul musliman aw mu'ahidan daidai ne wanda aka kashe musulmi ne ko mu'ahid ne rajulan kana aw mar'atan namiji ne ko mace hurran kana aw addan dan ne ko bawa wa yakunu fi malil qatil ko wa takunu fi malil qatil da haka wannan zai kasance cikin dukiyar wanda aka ainihin wato kashe ne shine wa in kana min qawmin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi
sannan wa tahriru raqabatin mu'mina, sai Allah yace to faman lam yati, wanda bai samu ba, to fa siyamu shahareni, sai ya azumin wata biyu, sannan wata biyun Allah yace mutatabi'aini ajiri taubatan minallahi, wannan shine a matsayin tuba daga wajen Allah. Na ko suka ce taubatan din zai zama maqulin li ajalihi, ko ya zamanto ainihin wato taubatan sai zamanto maqulin mutlaq ne, shine abinda Allah madaukakin sarki yake nufi a nan wajen. Da haka malamai suke cewa taubatan minallahi ay ja'ala Allahu zalika taubatan liqatl al-khati, Allah ya sanya wannan a matsayin ita ce hanyar tuba ga wanda ya kuskure ta hanyar ganganci yayi kisa. Wannan ba ku kalla ba ku gani ba, saboda ran dan adam tana da mugun kima, kuskure kai kisan, amma Allah bai yadda kuskuren ya taba a haka ba. Yanzu ya irin wannan kisan da ake yanzu ba kakkautawa, annabi cewa yi fala zawalud duniya ahwalu indallahi, a waye gari wannan duniya babu ta yafi sauki a wajen Allah a ce an kashe mumini daya ba ta hanyar da ya dace ba. Irin wannan abinda ake, to shi yasa haƙƙi ne akan shugabanni ji yadda za su tsare rayukan al'umma wannan kisan da ake yi a dina a tsayar da shi, domin ran ɗan adam tana da ƙima, kuma ɗan adam ɗin koda ko ba musulmi ba ne, tunda Allah ya ce walaƙad karramna, mun riga mun karrama ainihin wato ɗan adam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wanda suke kan shugabanci muna roƙon musu Allah, Allah ya ba su ikon wannan nauyin da aka ɗora musu su sauke wannan nauyi don tsarkin sunayensa. Amma dai kan tatimar layukan al'umma da ake abin yana yi, musamman waɗanda suke jin labarin irin abin da yake faruwa a waje jambin nan gwarin nan. Akwai wani ɗan uwa ya fara zuwa Abuja fa, canji wani ya ɗauke shi su je can a ɗanyi bige-bige Kaduna ta yi zafi. Ranar nan wani ƙanin shi ya aure, ya ɗinka wata malam-malam mai tsada ta mai yawa, sai ya ba shi. Za a tafi Abuja, shi mai kuɗin sai ya sa ƙananan kaya, kai kuma ka sa ƙatuwar riga, kai ka samu kwanas-kwana ka kashi. An tafi hanya aka ci karo da kinnamar, suka koro direban mai kuɗin suka riƙe shi, shi da bashin a kwafisar. Wallahi malam da suka kashe shi, gawar shi ma inda za mu ganta ba a sani ba, sai taruwa makai aka mai salatul ghaib aka wafe saboda bala'i. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Da haka na daga cikin abin da ya zama wajibi akan gwamnati in tana so ta gyara, an bar harkar tsaro mutanen banza sun riga sun shiga cikinta. Ita gwamnati bata damu da bai, yanzu nan abrikos da naji nan kasar abrikos, idan ka zo za su ɗauke ka aiki na tsaro, wallahi sai an zo unguwarku an bincika, idan a tarihinka an taɓa samu kayan wata yarinya ciki, kai wallahi ba za su ɗauke ka ba. To mun kuma kawai ita gwamnati in dai ka zo da takarda ka taɓa yin karatu, to shi ne shaida kawai ta tantance ka ɗauke ka, kana da tarihi mai kyau baka da shi ba ruwanta, shi yasa da wahala matsalar ta gyaru. So nawa za ku ga mutumin banza wanda ya fi kowa lalacewa unguwa, sai ya gama abin da yake na ɓanna, ko sai ka ganshi da kayan ana yin haka ko ba yi. To sai a Najeriya ake wannan, wani dama mutumin banza ne ya shiga aiki, ya zai tsare rayukan mutane, cutar su zai yi da wannan kayan da ya sa, kuma yana faruwa. To saboda haka dole gwamnati sai ta yi gyara akan wannan abin, dukkan wanda za ta ɗauke shi ya kula da rayukan al'umma da dukiyarsu, to ya zamanto suna da rekod ɗin shi, ina ya taso asali mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Wannan shi dai sa in an ba shi amanar al'umma ya riƙe, amma in ba shi da rekod mai kyau, dama mutumin banza ne ya je ya shiga aikin, to a ci gaba da amfani da shi, kuma gurin kawo ma ƙasa matsala abu ne mai sauƙi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka gyara mana ƙasar nan, tunda ba mu da wata ƙasar sai ita wanda za su zama matsala wajen gyaruwar ƙasar nan. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka gyara ƙasar nan don ƙarfin sunayensa. A yi haƙuri abin da muka to wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne mai hukunci ne. Da haka ai ban ga mun ƙarasa bayani ba, yanayi ne na lokaci yayi, za mu tsaya a nan, gobe mun gama nan sai mu ɗora kuma mu shiga cikin kisan gangancin
kaji me zai faru wannan na kuskure ne amma ga matakin da Allah ya dauka ballantana na gangancin da zai biyo ba Allah ka shirye da mu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh